Assalamu alaikum jama'a, labarai da ɗumi sa. A yau ne aka wata gagarumar fafatawa tsakanin sojoji da 'yan bindiga, inda aka samu nasarar kashe 'yan bindiga guda 15, inda 'yan bindigan suka kashe sojoji guda 2. Masu sauraro, muna da cikakken wannan bidiyo, ku zo da ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda ta kasance tsakanin wannan fafatawa da aka yi ta 'yan bindiga da 'yan sanda. Masu sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, ka manta ka daure ka danna mu subscribing kani da danna alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne da mun saki sabon bidiyo mu YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Muna muku godiya sosai da ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, ma'aikatar tsaro ta Najeriya ta tabbatar da cewa babu tsaro a Najeriya, inda suke gargaɗin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya san me zai yi, in ba haka ba za su ɗauki mummunan mataki a kansa, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin cewa nan da sati biyu insha Allah komai da komai wanda ake a Najeriya zai warware, zai dawo da yadda Allah. A wasu ƙungiyar 'yan majalisa sun ba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan da sati biyu, cikakkun sati biyu, inda ba a daina abubuwan da ake aikatawa a Najeriya ba. Sun ce mai za su tsige shi a cikin wannan mulki, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari muka je muka gani a cikin fejinsa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin shi ma ya fi karfinsa, amma yana nan yana ta kokari duba da ganin abubuwan da yake ta faruwa ya fi karfin kansa, amma ya ce insha Allah komai da komai zai daidaita. Masu sauraro, nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya kai mu wani bidiyo na gaba.